Yawwa barkanku dai. Barka dai. Ga sunan muna araha muna hana bashi. Kuma mu sai aka ce maka siya muka zo yi. Kai baka gane mu bane mu baka da ka gan mu baka san mu ba? Kai hukunta ka muka zo yi. Kai mu ne nan ni nan da ka gani ga ni ga shugaban kasa muka ite mu lemi shaddu han my friend ita ji ga nuna ite good job aikin ka iya kyau a kasan nan muna alfahari da kai. Da farko ya sunanka? Sunana? Yusuf Balatalli Mario dan kwai. Ai sai abin da muka sa maka kai. Ba Allah. Kana zo ka ja fushin gwamnati akan ka. Kaga jan fushin gwamnati akan ka daidai yake da Isra'ila tana yaki. Ka je ka sa mata baki. Ka sa baki. Ka ce wai lalle sai ta bari wallahi. Ba Allah. Da farko dan wanne gari ne kai a ina aka haife ka? Sannan wanne kabila ne kai? Ibra ne kai? Ko dan budin ne kai? Ko dan can ƙetare ne kai? Ni din? Ni daga gabar na zo. Wa Fulatani ne kai? Daɗin kamu. Alƙur'an. Kuma jarin nawa kasa? Babu kuce ta kafa ma jarin. Ko na alhaji ne a unguwar ku kafa ma? Ko kihiya Kori kai ka samu kuɗin jarin? Ko sana'a kai ka samu kuɗin? A'a kyauta aka baka? A'a me ka taɓa me kai? Gaskiya ban gane irin tambayan da kuke min na ba. Sai kuka zo yi ko kuma tambaya kuka zo? Waka, na ma da ka wallahi. Ka za ka rinka gaya mana kasuwanci kai? Mu sata muke yi, aikin gwamnati muke yi. Na ma da ka wallahi. Na direban lasin ɗinka. Allah ba ni da ba mota ba me haɗa ni da lena fani. Sanda bayan an haife ka da tawun aka naɗe ka ko zanin gado ko zanin atamfa. Ko duwan barkatai kai. Ko yadi. Duwan haka kawai. Sannan da ka zo irin mai ƙum. Ko karɓar ka akai ko janyo ka akai sanda za a haife ka. Ko yanka a asibiti aka haife ka ko a gidan. Sannan ana haihuwa ka wanda suna tsohon ka yi ra'ayin sama. Da tsohon ka iya ma hudu ba a kunne me kaji yana cewa? Gane ba. Sai kuka zo yi ko kuma tambaya da muka zo ban san wane ne. Kai, na kaura ma tafi wallahi. Kai, na fi ka iskanci. Ka zo kana sai da kwat. Sannan ka haɗa hanya ta rigima da talakanta. Wallahi. Kana sai da kayan. Mun taɓa ganin irin rigar na a jikin Alinu. Haka kawai wani banza. Shi yasa muke neman sa shi ma. Muna neman Alinu. Shi yasa muke neman sa ya saka irin kayan nan ya siyo ta 18,000. Kuma haka kaga ma muna ganin an rage mata quality kai ka zo kana sai da ta 300 200. Kaga haka kawai wani ije gidan rawa da ita ya saya 300. To yanzu dole ma sai mun maka aikin immigration da custom da voluntary organization sai mun gwada kayan nan mun gwada aikin NAFDAC. Wallahi Allah sai mun da ba safaran motoci ne ke Holland da immigration. Billahi allazi sai mun ɗebi kayan nan ko uban kawaya kasan idan ba sai mun ɗiba ba Allah ya tsina. Allah sai mun ɗauka kuma za ka jin gaya maka tari ɗaya za mu ɗauka. Ɗauka mana wannan. Ni hakuri mal. Kai, albai. Wayo kai. Ba ba da ma maukata ne mu. Malam ku hakuri da Kaga. Ba Allah. Ba Allah. Wasu ne ta ma. Haɗa min da wannan. Allah wallahi wannan abu da wannan sune masu tsadan yalla. Sune masu. Ko za ka yi Allah isa? Za ka yi Allah isa mu ga ubanka? A'a ban isa. Za ka yi Allah isa? Ce Allah ya san ka tafi miliyan. Na girba ma. Can gefe ma mun yi Allah isa. Can gefe ma. Ni fa kan fara aikin rabano dan dauke ne ni. Ni na sani. Na sato uwata kuɗi ya fito 20. Wallahi. Banza kai Allah ya isa. Kaga wannan Allah ya san da kake faɗa an yi ta yafi sau 1000 kuma gaba muke. Wallahi ba za ku gama da duniya lafiya. Ai uwa ka ta gama da duniya lafiya. Tsohuwar ka ai ba da duniya ka kauye tsohuwar ka ta gama rayuwarta. Dan me za